alaikum, barkan ku da zan tasha ta mun takaita online tech inda muke kawo muku wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Za mu yi review akan wani trend investment mai suna TRX.biz, wanda wani trend investment ne. Idan ka sa trend ɗinka za ka rinka cire wani percentage daga cikin trend ɗinka. To amma dai akwai da yaushe idan muka yi bidiyo za mu ga muku cewa mu ban ba mutum shawara cewa ya sanya ba, kai tsaye mu dai suna ba mu talla ne kuma muna yi musu talla a daidai yadda muka ga ya kamata. So da farko zaka sanya number waya ka a wannan wurin, alal misali zaka zo ka zaɓi number waya ka sanya. So da zaran ka sanya number kai, alal misali kamar haka nan wurin zaka zo ka zaɓi password, a nan ma ka ƙara zaɓi password. So kamar yadda kuke ganin na sa password ɗina nan kuma na password. Nan wurin kuma zan ɗauki wannan code ɗin in sa shi nan wurin, a alal misali in sa shi nan wurin, zan sanya shi kamar haka, in sa shi NX E3 nan wurin kuma sai kawai idan na a sign up. So zaran ka danna sign up a nan wurin za ka ce maka sign up successful, za ka taɓa nan wurin. So da ka taɓa nan bayan nan wurin sai kuma ka zo ka taɓa nan wurin next. Da ka taɓa shi nan wurin za ka ga cewa nan wurin an baka gashi nan wurin 8,000 tron kyauta da kuma USDT, wanda wannan dama kamar na yi muku a dama bayani kan cikin wannan tron din ba tun yanzu ba. Za ka cewa 3% ne za a baka na duk abin da ka sanya, ko da shi za ka ringa cewa 3%. So yanzu abin da za a yi kawai kai tsaye za mu zo mu taɓa nan wurin deposit, za mu taɓa nan wurin deposit. Da mun taɓa nan wurin kawai za mu taɓa nan wurin, shi ma mu taɓa nan wurin. Da mun taɓa shi ma za mu zo mu taɓa nan wurin copy wallet address, alal misali kamar haka. So da mun yi wannan sai mu zo mu taɓa nan wurin kuma idan muka taɓa shi na haka za mu zo mu danna send. So zan gwada sanya a 50 tron, kawai za mu sa 50 kamar haka. Da mun taɓa kawai sai mu sanya haka. So da zarar mun yaka sai mu ƙara danna confirm, sai kuma mu ƙara taɓa haka. So za mu dan jira shi wannan domin ya gama running. In ya gama running shi kenan za ka cewa gashi na wurin 50 tron zai fita. So yanzu kai tsaye za mu koma mu je mu taɓa mu gani haka, sai mu dan yi refresh haka. Da ka tashi sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka taɓa sai kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka za ka ga cewa gashi na wurin yayi, sai ka dan yi refreshing. To za ka ta refreshing ne har sai wannan 50 tron ɗin ya shigo, sannan kuma ya magwada yadda ake withdraw. So da ka zo na wurin za ka kai tsaye gashi nan wurin wannan 50 tron ɗin ya shiga. So kai tsaye kawai sai ka taba wannan wurin wurin withdraw. Da ka taba shi kamar haka, zaran ka taba shi zaka cewa zaka iya cire 1.5 tron kenan a kowace rana dalilin wannan tron guda 50 da muka sanya. So nan wurin kai tsaye kawai zamu zo mu sanya wato wallet sorry tron da zamu cire a 1.5 tron kenan. Nan wurin kuma zaka zo ka sanya wallet address naka. A nan wurin kuma sai ka zo ka sanya wato password naka kamar haka. Zaran ka sanya wannan sai ka taba wannan confirm din kawai, a misali kamar haka. Zaran ka taɓa confirm za ka cewa wannan tron ɗin ya fita. Za mu duba a cikin push wallet. So da mun zo nan wurin kawai za mu taɓa sai mu ɗan yi refreshing. So da mun yi refreshing za ka ga cewa wannan tron ɗin ya shigo. Za ka ga cewa nan wurin ya karu. A da yana a 48 wai 68 ne, a cikin ga ya karu ya koma a 67. So wannan tsarin haka yake, wanda kuma idan kana so irin kawai ka invest sai ka taɓa wannan wurin invest. Idan ka taɓa wannan wurin invest shi kuma zai baka damar in kana so ka investing na kwana 12, kana so ka investing na one day, na kuma 3 day, a 30 day da sauransu duka dai gashi wurin. Da zai kowane za ka gan shi ganin daban-daban. Wannan na TRX ne, wannan kuma shi kuma na USDT ne, wanda za ka ga cewa gashi na wurin nan ma duka gashi na wurin dai. So wannan tsarin haka yake, wanda kuma in ka tafi nan ka taɓa wannan trend din za ka cewa za ka samun 6% ne TRX, sannan kuma 6% na wannan shi ma wanda haka zai rinka kamawa. So bayan nan wurin kuma za ka zo ka taɓa wannan wurin, in kana so ka share nan ka sai ka taɓa nan. Da ka taɓa nan wurin za ka zo ka yi taɓa kawai nan ka danna copy. Kana danna copy za ka akwai raba shi da kowa da kowa, za ka cewa duk wanda ya je akwai wani abu da za a baka wani ba. So kai dai kai tsaye ina ga muku cewa bai zama lalle mutum ya je depositin ba, saboda ban ba kowa shawara ya je depositin ba. Mu dai sun gane ne aiki na masu bidiyo kuma na masu talla, dan haka in ka ga za ka iya yi ka yi, amma dai ban baka shawara ka yi ba. So idan wannan shine farkon mutum ya samu, kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wani mu da zarar mun dora.